kan bakali kan sai ne fani ka ko so kike a kashe ta ko kuma a kashe ta ko kuma a makantar da ta tumbali ne duka ba wanda nake so a cikin abin da ka lissafa. Ina so mai gidana ya tsane ta. Abu mai sauƙi ne, amma za ki kawo takalmin ta fara zuwa da shi wannan gidan, ko kuma ki zo da makawon sa, ko kuma an jin kiyashi, ko kuma ki zo da zaki mai kafa 7. Ko ka maganar nan ka faɗa min nan ba za ya yiwu ba, saboda abin da ka lissafa min ba lallai ne in ya same su ba. To da akwai wani hanya. Wani irin hanya? Za ki kawo miliyan 2 a ba magawane su yi wannan aiki. In Allah ya yarda za a kawo. So ki ɓata mini aiki don ba ki da sunan Allah a nan. Boka ka yi haƙuri amma gobe za na ba ƙawana ta kawo muka. Babu damuwa. Fito da baya. Kwalli kan bakali kan sai ne fani ka ko Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kamar na ji ana sallama. Ana sallama. Bismillah. Aka muka Allah yaronka ne ya kwace ma wani mutum waya. To bisa doka da ƙa'ida shi yasa na ce bari zo in sanar muku. Domin kaka ga musu wani abu ba sanar da kai ba. Na gode ƙwarai da gaske ni ma na yi kwana 4 da buwan da gan shi. Ofisa ta yi kyakkyawan tunani amma ku shigar bincike in an gan shi to kusan da ni. Baran baka numba na ofisa dan Allah idan an gan shi hukunta yi sai kuma a sanar da ni. Yara sai dai haƙuri saboda in ka kula zamani ya canza. Dole ne mu tsaya da gaske. Mu jajirta a wurin kula da tarbiyyar yaran mu. Zamani yanzu nan sai dai a hankali. Amma malam in muka gan shi ni da kaina zan kawo maka shi. Sannan kuma ka hana shi abokantaka da yaran banza. Babu da mu Allah taimake mu baki ɗayan mu. Ni dai zan wuce. Kai hakuri ko ruwa ban kawo ma ba. Babu damuwa. Safiya. Malik ba ni da lokacinka, ba na da lokacinka sai an jima. Safiya ni ina lokaci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Falmata. Na'am malam. Falmata. Na'am malam. Fatima. Na'am malam. Yaron nan yana so ya ja mana magana. An zo gurin.
Tun da ma na yi magana akan yaron nan yana abin da bai dace ba, amma mamar ta ce sam ba haka bane. Ke kin isa ki bani shawara? Ke ai kin isa ki ce ma yaro na dan iska, wawiya da kikiya. Ni dai ba zan yi magana da ke ba saboda bana magana da mahaukaciya. Ayon mahaukaciya. Ke mana ko ina tsoron ki ne? Banzan bazara irin ki. Kenna ma ko ɗa ba ki da shi? Samun ɗa daga Allah ne. Ashe kin san samun ɗa daga Allah ne? Amma kina aibata man ɗa. Wannan wani abu ne kuke yi? Aikin banza. Ai kuwa yau zaki ci ubanki. Mugun bawa. Boss har ka dawo. Dawowa ba shi bane. Ka zo mu zuba ta gurin isi saboda sabon harkalla za a fara. Boss shi yasa nake jin daɗin ka. Rosie, a ina za mu samu AC? Sai ta layin jango. Oga boss, zan baka wani aiki, amma za a samu. Ka san White Clay? A'a, ban san shi ba. Aboy fa. Shi ma haka. Ni na san su. To da akwai wani kaya a nan a wanda ya ci ma White Clay. Shine nake so a karba. A ina za mu ga White Clay? A gidan harkalla. Boss, kamar na so na gane ka. Ke ki iya bakin ki domin bana wasa da yara. Ki san waye boss Barusi. Kawai ki iya bakin ki. Mugun bawa, mu tafi.
saboda ba na son delay. Inda boss. Tsoro babu. Inda rayuwa. Harƙalla tukun aka fara. Rosie akwai zino a gari? Tabbas akwai shi. Mugun bawa, ka zo mu talafi saboda harƙalla tukun aka fara. Rosie, ki mayar da hankalinki saboda ruwa ba samun kwando ba ne. Boss ka dangala ne saboda asalanka salo sai. To mu zuba mana. Malik ka sa kanka damuwa kan yarinyar da ba ta damu da kai ba. A tara ka san me kake faɗa kuwa? Ina jin sai a cikin zuciyata. Daga nesa ta goma na rayuwata. Da ka san inda sai ya shiga ni. Kai dai bari kawai. Ni na san abin da nake ji. Ba ka san soyayya bane a tara. To sani Romeo. Shi yasa na ga soyayya yana baka wahala. A tara kenan kawai share magana. Ka ji da shi ni zan wuce ta wurin aiki. Oke babu damuwa sai mun haɗu. Je ka ce ma Rusi ta koma saboda harƙallan nan ba na yara ba ne. Rusi ki samu ki sarara ta gida zan zo. Zuba.
Fida ga amanan mugun bawa zan je na dawo. Bana son komai ya mushi. Kin gane ya zan ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar kararrawa da zarar mun ɗora.